Maganar gaskiya fa Alhaji, dan shinkafa fa an karbi shinkafa fa. Kai tsaye kenan a yayin da Garzali Miko yake riga da yake amsa kan cewa su fa sun riga da sun karɓi shinkafa. Garzali Miko hakan bai saka shi cikin damuwa ba, kuma ya riga da ya fito social media yana bidiyo yana cewa shinkafa fa sun riga da sun karɓe sa. Duk da cewa shi kuma Abale da Hikima ya riga da ya fito social media ya nuna hakan samsam da aka masa bai dace ba. Sai dai shi gaskiya abin da aka mishi ya kasance abu ne wanda ya ɗan taɓa mutuncin shi. Ganin haka ne suka Abale da Hikima ya riga da ya fito fili ya yi magana akan haka. Duk da cewa shi ma wanda ya riga da tun farko ya fito ya kafa hoton Abale da Hikima, shi ma ya fito ne domin ya nuna darajar Abale da Hikima domin yanayin matsayin shi a masana'antar Kannywood. Ba wai ya yi hakan bane ba da zumaci masa mutunci ko kuma wani abin daban. Sai dai kuma hakan ya taɓa Abale da Hikima, wanda hakan ya saka ya fito ya mai da martani akan batun da Aminu ya masa. Sai dai kuma wasu daga cikin jarumai waɗanda suka riga da suka karɓi wannan abin na watukun shinkafa da aka riga da aka raba da kuma kuɗi wanda Nuhu Abdullahi ya riga da ya raba, su sun riga da sun fito sun bayyana cewa su sun riga da sun karɓi shinkafa kuma ba abin da zai riga da ya hana su karɓar shinkafa ko da yaushe ne. Kaga kenan su ba su nuna damuwa ba akan haka, wanda wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata a ce shi ma tun farko Abale da Hikima ya riga da ya yi. Tun bayan da Aminu ya riga da ya fito ya kafa hoton shi, bai kamata a ce a matsayin shi na wanda yake babba kuma babban celebrity a ce ya fito kuma ya mai da martani. Bayan haka gashi nan kuma za ku ji cikakken bayani daga watukun ainihin bakin a Garzali Miko akan wannan batu na shinkafa. Kai shinkafa ba sai mun karɓi shinkafa. Yawwa shine kawai. Ka ji gaskiya. Mun karɓi shinkafa kuma mu a kwankwasiya muke, a ɓangaren gwamna muke. Okay. Mu ya bata kisa ne, mu yan a ci daɗi lafiya ne. A'a ban gane ba. A to za ka je ka zaɓi ɗaya ne bacin har yanzu baka san makomar ka ba. A ci daɗi lafiya muke yi. Mun zo muna tare da gwamna, gwamna ya zama inda ka san ba za mu iya ganin sa ba. Yanzu kai sai kaga gwamna? To kamar mu a siyasa. Da haƙidar daga wajen shekara 10. Sai gwamna baya ta mu, gwamna ba zai ba mu kayansa ba. Saboda haka wallahi ai dole ana uzuri Garzali. Wallahi tallahi ba zan. To ni yanzu kamar ni da na ganin gwamnan kulli yana Abuja. To ni kamar wanda yake ganin sa yanzu ba ka san mu yan a ci daɗi lafiya, mu ka san sun canza mana suna ba, mu yan a ci daɗi lafiya. Kwaɗayi mabudin wahala, wallahi kwaɗayi. Wallahi ka ji da zori ya ce wai kebi sai na ci uwar ka da kallon fim din dan gwamna, na ce ba matsala. Wannan siyasa dai ta bane dai Allah dai kawo mana karshen abin da za mu amfana, amma ni na ga kawai zan ci gaba da ingin haƙura da harkar siyasa kamar ba ni da uwa cikin. Wallahi kana da raburan kai. Wallahi ba to me ba ai maka baran kai dai an kai ka Saudiya ba. Kudin ma da gwamna yake dan ba mun an sha ruwa bana mun kasa ganin sai ba mu. Bayan kana Aminu ya fito ya bayyana cewa Nuhu Abdullahi ya buloke shi a shafin shi na TikTok, wanda ya riga da ya fito ya ƙara kafe shafin Nuhu Abdullahi a yayin da ya riga da ya buloke shi. To ga cikakken rahoto nan daga bakin Aminu ta samu saboda affectin su muke ganin ci gaba. Ina sacin da babban account ina na ga ban gansa ba. Ne switch na koma karamin account ina backup account. Shi ma nan naga wakilin shinkafa ya blocking dina, nace a'a. Tun kan aje ko ina wakilin shinkafa ka fara blocking din mu yan TikTok. Gfresh ma iyayen sacin ya ga ya blocking din sa. Nace to ana dab bawan Allah nan sai ya blocking din yan TikTok din arewa kap, saboda irin mu muna nan da yawa. In dai ba za a daina zuwa ana gaya mana cewa ƙasa ta ci gaba kuma alharin ƙarya ne, ba za a daina aran bakin mu ana ci mana albasa, ana mana kuɗin goro, ana gaya mana abin da ba daidai ba za mu daina ba. Amma a karo na farko da ne da cewa wakilin shinkafa Nuhu Abdullahi ba dan siyasa bane kuma ba zai iya ba. Wallahi ba za ka iya siyasa ba, wallahi ba dan siyasa bane kai. Kana da damar da za ka sha babbar riga ka je ka kafe ka ta sukan jam'iyyar adawa, ka faɗa abin da kake so a yi posting, amma kai ba za a iya taka sukan, ba za a iya sukan naka ra'ayin ba. Wannan ba haka ake siyasa ba. Shi yasa nake jinjina wa Rara, nake jinjina masa 100%. Wallahi Rara ba a taba dan siyasa a yan social media a Najeriya irin sa ba. Rara sai da yayi kokari duk wani makiyin shi a social media yayi combating din shi zuwa masoyi. Ku tuna Usman A Adam, irin maganganun da yayi akan Rara lokacin da bai fahimci manufofin Rara ba, amma sai da aka combating din shi. Yau duk duniya Rara bai da sarkin yakin da ya wuce Usman A Adam. In kana so kaga tashin hankali da masifa ka ji kage, kana so ka ga masifa gun Usman da sharri, to ka taba Rara. Billahi allazi sai ya tafi neman tarihin kakanku na 50. In kuma bai samu wani ban labari ba to ko kahar ne ya maka da sharri.
kuma abu ne mai kyau, kare nashi yake yi. Rana duk bala'in ka a social media, duk masifar ka, duk yadda ka tsane shi sai ya kumbata ɗinka ka zama masoyinsa. Amma kai da ka shigo wanka gaba ɗaya watan ka nawa ne gaba ɗaya, yaushe ne ka bar fim ɗin labari na ka shigo sabgan nan, yaushe ka bar fim ɗin labari na ka shigo sabgan nan, yanzu ka fara blocking ɗin mu. To in dai mu yan TikTok ɗin arewa ne kana da blocking ɗin kowa, ƙarshe gaban ka bude TikTok Garzali Miko kawai zaka ringa gani, shine wakilin ka dama na shinkafa mai tsakuwa. Garzali kadai zaka gani, Garzali kadai zaka gani, dan shi kadai zai zo ya rage maka. Yaushe daren yayi bare gari ya waye, yaushe aka fara wasan, yaushe aka fara wasan da har zaka fara blocking din mu? Ai ba a fara ba, ai yanzu ne za a fara. Ai mu ba wanda zai zo ya ce mana wannan jam'iyya ana kashe mana yan uwa da iyaye, an hana wasu zama a gidansu, wasu suna azumi akan bishiya, ba abinci ba waye, wani ya zo ya ce mana wai kasa ta zauna lafiya mu kuma mu kasa faɗa. Ƙarya ne, ba zai yi ba. Sai dai kai blocking din yan TikTok din arewa kap wallahi. Amma an ka bari muka gane kada irin wannan blocking din, muka sako ka gaba abun ba zai daɗi ba. Siyasa ce, ba cin mutunci bane, kai ma kana faɗa ma wasu, mu ma dole mu gaya maka.